To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Turƙashi. Abubuwan da Nuhu ya yi wa Adamu zango a hatsarin motar da ya samu, wannan dalilin ne sai aka yi wa Nuhu tufin alatsi ne. Mataimakin Nuhu wato ko Abba Al-Mustapha ya yi tsokaci kuma ya yi martani mai zafi game ga Nuhu. Ku tsaya ku ci abubuwan da suka fito daga bakin Abba Al-Mustapha. Hakan ne sa Nura Aminu shi ma ya fito ya jefa albarkacin bakin nasa. Thomas saurari, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce tamu ce. Asirin Nuhu ya tonu yanzu bisa yadda aka kacibus da wasu bayanai da yi wa Adam Zango wanda ba su dace ba kuma wanda bai cancanta ya faɗa masa ba a matsayinsa na chief of the leader ya Canute of people ya Nigeria. Wannan dalilin ne isa Abba Al-Mustapha ya fito ya tsokaci mai zafi. Ku tsaya ku ji abubuwan da aka yanke za a yi wa Adam Zango kuɗin aiki, hakan ne sai aka kulle kuɗin za a tura asibiti da ke cikin garin Abuja saboda a yi masa aiki na ujila, ma'ana na gaggawa. Amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Nuhu. Abubuwan da suka fito daga bakin Nuhu abun ya yi wa al'umma muni, sannan kuma abun ya ba wa duniya mamaki bisa yadda Nuhu yake cewa ai bai kamata a bar Adam Zango a ce za a fitar da shi wannan asibitin ba. An ware kuɗi sau da kimanin naira miliyan 15 za a fitar da shi a masa aiki, amma wasu abubuwa da suka fito daga bakin Nuhu ya yi kalamin ƙabihi, ma'ana zance mara daɗi kuma mara kyau. Ya ce da kuɗin da za a ba wa Adam Zango a fitar da shi a yi masa aiki ya kamata a ce kar a fitar da shi, saboda kar a zo a fitar da shi a kashe masa kuɗin daga baya kuma ya mutu. Wannan kalmar ce ta ɓata wa Nura Aminu rai kuma ta jijjiga Nura Aminu har cikin zuciyarsa. Duk mutumin da ya san Nura ya san Zango, kuma duk mutumin da ya san Zango ya san Nura Aminu, saboda shi ɗin garkuwarsa ne, sannan kuma shi ɗin kamar rayuwa ce a gurinsa. Wannan zancen ya ɗaure Nura Aminu kai, sannan kuma ya ɓata wa Nura Aminu zuciya bisa yadda ya fahimci dama Nuhu mutum ne mai wata rayuwa, sannan kuma mutum ne wanda yake baƙin ciki da ya ga wani ya ci gaba. Nazir M. Ahmad ya fito ya faɗo wasu abubuwa tun a kwanakin da aka ce Zango ya hatsari, sai ke cewa ya kamata a tashi tsaye saboda a kwato masa yancin, sannan kuma hatsarin da ake zargi dole a ce a tsananta mai kai. Wannan dalilin ne yasa aka ƙara gane gaskiya, kuma gaskiya ta ƙara tunuwa. Hakan ne yake ganin tabbas kamar akwai saka hannun Nuhu a hatsarin da Zangon ya yi, saboda irin abubuwan da Nuhu yake faɗa, duk abubuwan da yake faɗa daga bidiyon da yake faruwa zuwa farko zuwa yanzu duk baya faɗan alkhairi sai dai akasinsa. Hakan ne sa shugaban tace fina-finan jihar Kano Abba Al-Mustapha ya fito ya ce ya kamata a yi shari'a da Nuhu saboda Nuhu ya wuce gona da iri. Ku tsakuce wasu abubuwa da suka fito daga bakin Lilen Baba. Hakan ne sa Lilen Baba yake ganin anya Nuhu da ya sani ne ko anya shi ɗan ne wanda ya sani, anya ba wani mai kama da shi ba, saboda abubuwan da ya ji Nuhu yana faɗa kuma ga abubuwan da yake faɗa da gaske yake faɗa abin ba da wasa ba. Hakan ne sa ya ce gaskiya ya kamata a binciki ƙwaƙwalwar Nuhu saboda Nuhu ba shi da lafiya. Wannan furcin da Lilen Baba ya faɗa wa Nuhu abin ya ƙona masa da, sannan kuma abin ya ba shi haushi, har yake cewa dole zai dakatar da Lilen Baba saboda ya nuna masa rashin kunya da rashin ƙarara. Nura Aminu ya fito ya faɗi wasu abubuwa a yanzu bayan bisa yadda ya ji zancen ya tawo a duniya. Ya ce abubuwan da aka yanke za a wa Zango, ya ce kar a fata kona wani, sannan kuma ya ce daga miliyan 1 zuwa naira miliyan 100 ko biliyan 1000 ne shi kaɗai zai ɗauki nan jinyar Adam Zango. Wannan zancen da Nura Aminu ya fito ya faɗa, hakan ne aka tabbatar da tabbas gaskiya ne abin da Nura ya faɗa a waka yanzu ya zama gaske. Dama ya ce ai Zango garkuwarsa ne, sannan kuma ya ce Zango tamkar rayuwa ce a gare sa. Mutane sun fito suna ta cece-kuce bisa yadda Nuhu ya fito iya wannan abubuwan. Hakan ne sa wasu suka fara Allah wuri da rayuwar ta saboda ya yi abin da bai dace ba, sannan kuma ya saba doka da shari'a a musulunce. Ummi Rahab, tsohuwar matar Lilen Baba, ta fito ta yi maganganu, ta ce tabbas abubuwan da Nuhu ya yanke gaskiya bai dace faɗa ba, sannan kuma a matsayin sa na shugaba na Najeriya gabaki ɗaya abin da ya faɗa ɗin ya saba doka, sannan kuma ya saba ƙa'ida. Zango ya fito ya nuna jinjinarsa kuma ya gode wa masoyansa bisa yadda suka shiga alhinin abubuwan da ya faru su, sannan kuma ya ce insha Allah duk masoyansa babu abin da zai ce musu, kawai sai ya ce musu ubangiji Allah ya saka musu da gidan aljanna, saboda ya sun nuna masa so, sannan kuma sun nuna masa ƙauna. Ya ce iya godiya ga mutanen da suka zo suka duba shi, mazansu da matansu.